A wannan duniyar da take cike da sabbin ƙirƙire-ƙirƙire, fasahohi haɗe da kafafen sada zumunta, abu ne mafi sauƙi da rayuwarmu za ta canza. Canji mai ma'ana ba tare da wani tuntuɓe ba. Lokaci ne da muke da wata dama wacce a da iyayenmu da kakanninmu ba su same ta ba. Ta yadda za mu ci moriyar sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da kuma kafafen sada zumunta ta hanyar kawar da talaucin da ya yi mana katutu a tsakanin matasa. Kafafen sada zumunta sun kawo canji a rayuwarmu, canji mai ma'ana kamar hanyoyin sadarwa, koyo da koyarwa da kuma yadda muke cakuɗeɗeniya ba tare da hijabi ba. Abubuwa ne da suka kawar da wahala, sannan suka sauƙaƙa rayuwa matuƙa, kuma suka yi nunin yadda za a ƙarfafi matasa ta yadda za a jiyo muryoyinsu a duk faɗin duniya. Ilimi shine babban makamin kawar da talauci a tsakanin al'umma. Sannan yin amfani da fasahohin zamani sun kawo sauƙi wurin koyo da koyarwa ta hanyar samar da haziƙan matasa ba tare da nuna wariyar launin fata ba. Da kuma yadda ake samun bayanai da sauran ilimummuka a sauƙaƙe. Kafafen sada zumunta sun kawo ci gaban kasuwanci na yanar gizo ta yadda ƙananan 'yan kasuwa za su baje kolinsu tare da juya baiwar da Allah ya ba su zuwa wani muhimmin saƙo mai ma'ana. Sannan kuma su ba da damar samun yaɗuwa zuwa lungu da saƙo a faɗin duniya. Tunda akwai dama a gabanmu, ya zama wajibi mu yi yaƙi tuƙuru domin mu kawar da bambance-bambancen da ke tsakaninmu ta yadda kowa zai iya samun dama domin ci gaban al'umma. Wajibi ne mu haɗa hannu a tsakanin gwamnatoci, ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikunmu domin mu kawar da talauci a tsakanin matasa. A yanzu mun ɗauki ƙudurin yin amfani da fasahar zamani tare da kafafen sadarwa domin kawar da talauci a tsakanin matasa. Ya kamata mu yi duba da cewa da ni da kai da ke haɗuwar da za mu yi domin taimakon juna a kafafen sada zumunta yana da matuƙar tasiri wajen canja rayuwarmu. Samarwa da matasa na'urori na zamani da kuma koya musu yadda za su yi amfani da su ta hanyar da ya dace abu ne da zai kawar mana da talauci na har abada. Don haka ya zama wajibi a gare mu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ribaci wannan lokacin da muke ciki na sabbin fasahohi da kuma kafafen sadarwa na zamani domin gina kyakkyawar rayuwar da za mu yi alfahari da ita. Sannan mu kore talaucin da ke tsakaninmu mu matasa ta yadda za mu zama masu dogaro da kanmu. Mun gode.